Wani saurayi ya ce ya bar cin abinci ya kuma bar sha saboda soyayyar da yake ma jarumar Kannywood Hadiza Saima. Dama dai ba sabon abu bane a samu irin wannan a cikin al'umma. Ko a kwanakin baya an samu wani bawan Allah da yake lallai zai sha fiya-fiya ya kashe kanshi in har bai ga jaruma mara yaya ba. To shi dai wannan saurayin mai suna Faruk Abdullahi Tukuntawa ya aike da saƙon soyayyarsa zuwa ga jarumar ta shafinsa na Facebook, inda ya roƙe ta da ta taimaka ta ceto rayuwarsa daga kogin soyayyar da ya daɗe da faɗawa na ƙaunarta. Saurayin ya bayyana cewa ya daɗe yana so ya bayyana mata irin son da yake mata, ko da kuwa za ta ɗauki hakan a matsayin shi ne. Ga saƙon da saurayin ya rubuta: Amincin Allah a gare ki Hajiya Hadiza. Hakika na daɗe ina roƙon Allah nuna min kwatankwacin wannan ranan kafin komawa ta gare shi, ranan da zan furta miki abin da ya daɗe a cikin raina, ko da kuwa za ki ɗauki hakan a matsayin shirme. Har yanzu dai ita jaruma Hadiza Saima ba ta mayar da wannan bawan Allah martani ba. To mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ba da sa'a, Allah sa ka dace.